dukkanin halin da ka shiga annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin tsanani yake da damuwa, mai tausaya maka ne, bil mu'minina ra'ufur rahim. to kai wani irin tausayi da rangwame kai wa annabi sallallahu alaihi wasallam ka bada haƙinsa, wace irin soyayya kai masa? da abin da zaka yi ya zama akalla. Nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yake cewa wanda duk ya mutu a cikin ku, ma'ana al'ummarsa, ya bar dukiya ya bar kadara, to wannan kadarar da dukiya a raba magadansa. in ko ya bar bashi da ake bin sa ko wata hamala da ya kasa biya, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to fa alayya ilayya, ni ku kawo ni zan biya. yana zaune sai ya karanto irin kalmar da annabi Ibrahim ya gaya wa al'umma ta sa. yace ya ubangiji, annabi Ibrahim yace ya ubangiji, ni fa iya abin da zan yi nayi, wanda ya bi ni to wannan na wani wanda ya saba maka, kuma ubangiji kai ka san yadda za ka yi masa. kaga abin da annabi Ibrahim ya nuna, kamar shi dai a kankin kansa ruwa ta sha, ko ba haka bane? kamar shi a kankin kansa ruwa ta sha, wanda duk ya saba a cikin al'ummarsa yana da hannu a kansa, ba shi da shi. annabi Isa yace to ubangiji wa'annan bayin naka kai ka halicce su, idan kai musu azaba ubangiji, in kai musu rahama dama idan kai musu azaba ubangiji ruwan su suka jiyo, idan kai musu gafara to kuma daman kai ai gafuru ne, kai mai yawan rahama ne, mai yawan jin kai. kaga nan ma ya zare hannunsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai hawaye ya rika zubo masa, domin ya tuna irin abun da al'ummarsa za ta yi da abun da muke yi din nan, da irin sabawar da zai. saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya tuno abin da za mu aikata mara kyau, abin da muke aikata wannan mu al'ummarsa, sai ya ga shi abin ya shafe shi, ba zai ce babu ruwa da ba.